Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo. A yau insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum, amma abin da wannan abun zai amfana iya mutanen da suke da gaskiya Infinix ne, daga Hot 6 Pro sai Hot 6X, Hot 7, Hot 9 har zuwa dai kan na yanzu. Za mu nuna muku yadda mutum yake ƙara focus yake ragewa. Za ka iya background ka editing ɗin background ɗinka ka sa focus, insha Allah za ka sa focus ya yi kamar na iPhone ko kuma ya yi kamar na Samsung insha Allah. Yanzu za mu shiga cikin gallery, za mu shiga cikin photos iya wanda kyamara amma ta ɗauka. Za mu zaɓi hoton da muke so kamar wannan misali, sai mu taɓa wajen wannan double camera ɗin. To ga wani ɗan abu nan ya kama na wannan na ɓangaren dama, za ka iya jinsa har ƙasa. To kun ga ya wanke mana background ɗin ya canza shi. Ga wani mutumin can da yake baya, yanzu za mu iya gane kowaye ma da yake a bayan mu, kuma daga baya kuma za mu iya ƙara shi kamar haka ya tafi wajen mega pixel ɗin nan haka, slide up haka. To yanzu ma mun gara shi sama, kun gani yadda ya sake gyara mana background ɗin kai ka ce a wayar iPhone 13 Max Pro aka ɗauka. Sai ku danna wannan alamar da take nuna cewa 7, sai ku dawo hagu. To anan za ka ga hoton da ka gyara. Wannan shi ba zai ƙara editing ba, sai dai ka je na ainihi wanda ka gyara mai double camera ɗin nan, sai ka ƙara taɓa double camera ɗin. To sai ka ja abun ƙasa, to kun ga yanzu ya ƙara wanke mana kamar yadda muka nuna muku a farko background ɗin. To idan kana son wani waje ya ƙara ɗan cikewa ko kuma ya ɗan ƙara washewa, kamar yanzu wancan da yake bayana, bari ka gani. To ka gani na ɗan wanke shi, fuskarsa ta ɗan fito, to ni ta ɗan yi dishi. To bari in ɗan taɓa, to kun ga ya koma yadda yake. To masha Allah, wannan shine bidiyon yadda mutum zai cire background ko kuma zai sa. Na gode da Allah. In kun ji daɗin wannan bidiyon ku ɗan danna mana alamar subscribe da liking, ku ɗan yi share da Allah don saura su ma su gani su gane. Mun gode, sai an jima.